لا إله إلا الله لا إله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه أجمعين. الحمد لله على جليل صفاته وعظيم أسمائه. الحمد لله على تواتر آلائه وتوافر نعمائه. الحمد لله أن جعلنا من أمة خير رسله وخاتم أنبيائه. الحمد لله الذي سيرنا بصحبة ممد أقدابه وخاتم أوليائه. الحمد لله الذي جمرنا وأمدنا وفضلنا بسره وعينه وعين عينه ومولانا الشيخ إبراهيم. حمد الذات للذات، وحمد الذات للعبد، وحمد العبد للذات، وحمد العبد للعبد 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 للعبد. masu girma, masu daraja, shugabanni na addini da shugabanni na hukuma da shugabanni na kasuwanni da mabiya da masoya global gaba daya, in ce musulmai, muminai, kanitai, ta'ibai, abidai, sa'i'ai, raki'ai, sajidai, lamirai, wannan hunanil munkari da yan uwana mahaukatai a cikin suyar annabi Muhammadu. Ina yi muku sallama ta addinin musulunci wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar muna a cikin alkur'anin sa mai girma. Alkur'ani lillahi billahi minallahi ilallah, alkur'anin da gaba babu ƙarya bayansa ba ƙarya. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min kalbihi, tanzilun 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 min hakimin hamid. Qur'ani wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Qur'ani ma faradna fil kitabi min shay'in. Qur'ani tibyanan li kulli shay. Qur'ani inna nahnu nazzalna alayka al-qur'ana tanzilan. Wannan alqur'ani mai girma a cikinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan za ku yi gaisuwa ku nemi kyakkyawar kalima, kyakkyawan magana mai daɗi, ku gaida mutane da irin wannan kalima, su kuma su maida muku da kyakkyawar gaisuwa. Manzan tsira, manzan rahama, annabi Muhammad sai ya gaya mana gaisuwar da ya dace a yi. Sai ya ce man bada a kalamin biduni salamin fala tujibuhu. Duk wanda ya fara zance magana kowace iri ce, ko wane ne, ko dan wane ne, ko da ina ya hito, idan ya fara magana bai muku sallama ba, fala tujibuhu. To ni ma kamin kowane abu ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan amsa ba ta yi ba, sai ka ce wanda barkono ya dama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godewa Allah maɗaukakin sarki wanda ya halice mu kuma ya samar da mu. Da babu mu da sunan mu babu, to sai ya zama babun ta gusa sai akwai ta zo. Mun gode wa Allah wanda ya gusar da babu ya kawo akwai, wanda da ba mu kuma sai ya yi mu, kuma ya ambace mu halittarsa, kuma ya ambace mu bani Adamu, kuma ya yi wa mutane zuwan daban-daban. A bani Adamu wa'yansu musulmai ne, wayansu kafirai ne, wayansu fasikai ne, wayansu zalimai ne, wayansu munafukai ne, wayansu amma cikin baiwar Allah da Allah ba yi masa dole, sai ya zamo yayi mu bani Adamu, bai mu dabbobi ba, yayi mu musulmi, bai mu kafirai ba, kuma yayi mu al'umma annabi Muhammadu. Ya kai mu babban gida, babban ofis,
general wanda shike kotun koli ba samansa shine Muhammadun Rasulullah. Da sunan jagoranmu khalifa a Sheikh Khalid na Maulanmu Shehu Muhammadu Kaura Asha, da sunan 'ya'yan shehi, da sunan habara da abin da ya wanance ta, al'ada ta gudana idan muka zo birnin Lagos muka gabatar da maulidin Shehu Ibrahim wanda aka yi a shekarar jiya ranar Ladi. Wannan wuri ko wannan gida ko wannan kasuwa tana daga cikin ɗaiɗaiku na farko wanda muke zuwa mu kawo musu gaisuwa ta ban girma, mu kawo musu gaisuwa ta mutunci, mu kawo musu addu'a da goyon baya ga abin da Annabi Muhammad ya ce idan mutum ya yi ma alkhairi to ka mayar mai da irin alherin da ya yi ma, in baka da irin abin da zai yi ma to fa kafi uhu bid du'a'i. Matiyaf, kun yi mana alkhairin da bai da iyaka, ba za mu iya sama kawo muku da abin da kuka yi muna ba, amma muna da abin da ya yi naku, shine addu'a ga fadar Allah, ga fadar Annabi Muhammadu. Kami in shiga wa'azi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda Allah ya kawo a wannan kasuwa, wanda bai da jari Allah yi masa, wanda bai da sana'a yi Allah yi masa, wanda yana da sana'a ba ta yi mai ba Allah canza masa, wanda sana'a ta yi mai amma ciniki babu Allah kawo cinikin, wanda ga ciniki ba riba Allah kawo riba, wanda ga riba amma karariya hannu gare shi ya rika ya rasa ina yayi to Allah cire karariya hannu. Alfarmar sayyidul wujudi Annabi Muhammad. Abokanai na masoyana wanda suke aikin ƙarhi ɗan dako, ina nan tare da ku, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muku gatanci, ya muku isa da isan nan tashi alfarmar sayyidul wujudi. Magana da zan yi magana ɗaya ne, zan yi magana akan musulunci, menene musulunci, sannan in yi magana akan zamantakayya, sannan in yi magana akan taimakekeniya, sai mu yi addu'a ƙurunƙus. Ai ya isa ko? Na farko na ji wani ya ce yi magana akan matasa, inda an ce akan matasa, ni matashi ne, Malam Musa wannan ma matashi ne, wannan ma. Za mu fara akan musulunci. Shi musulunci ya ce za a yi magana akan shi, ba musuluncin matasa daban ba, ba na dacizawa daban ba, ba na tsofaffi daban ba. In an ce Islam to kowa ya shiga ciki, yaro, ku daga murya kuma na, yaro, saurayi, dacizo, tsoho, budurwa, bazawara. Jama'a, ina so a bani minti biyu da Allah. In an ce an bani dama, to gaba ɗayan mu ci alhamdulillah, mu ƙara ce alhamdulillah. Shi Allah sunan shi Khaliq, mu kuma sunan mu makhluk. Allah mahalicci, mu kuma abinda Allah ya halitta. Ina ba ta ana ji. Allah mahalicci, mu kuma abinda Allah ya halitta. Ga Allah, ga bayin Allah. To ina ga kotu makai da awakai aka tara, in ba makiyayi akwai matsala. To ga Allah, ga bayin Allah, ga shugaban bayin Allah shine Muhammadun Rasulullahi. Sai Allah ya aje muna annabi tsaka-tsakiya. Shi annabi shi yake karɓo wa zancen Allah, ya isar da zancen Allah a wurin bayin Allah. Haka annabi shine babban makiyayi wanda zai ji umarni na Allah kuma ya gaya wa mutane ga abin da Allah ya umurta. Muna fata ga Allah subhanahu wa ta'ala idan mun ji abin da Allah ya faɗa ma annabi shi kuma ya gaya muna, Allah ya ba mu yi aiki da shi, bai ji kunci amin ba. Shi dai musulunci, inna dina inda Allah islam, addini a wurin Allah shine musulunci. Menene musulunci? Me ake ce ma musulunci? Da musulunci bai zo ba, duk wanda ya fi ƙarfin wani shine basarake. Ina ba ta an ji ai. Duk wanda ya fi ƙarfin wani shine basarake. Duk wanda ya fi ƙarfin wani shine attajiri. Da ba zai yiwu ba ka tai da miliyan 1 kana yawo, kana ɗauke da miliyan 1 za ka samu wani rungujejen ƙato
ya buge ka ya kamshi kuɗin nan kuma ba abin da za ka cewa ko Allah ya isa za ka yi sai dai a cikin toilet za ka yi Allah ya isa. Allah haka ne ko ba haka ba ne? Ku daga murya kuma na. Amma da musulunci ya zo sai Allah ya ce a gaya muna mai bautan lata ya daina, mai bautan uza ya daina, mai bautan manata da ya gusa da ya uka da nasaran ya daina, mai wani magurji ya daina. Wa ilahukumu ilahun, ubangijin nan naku shine ɗaya, shine ubangijin gabas, shine ubangijin yamma, shine ubangijin kudu, shine ubangijin arewa, shine ubangijin Allah shi kadai ne. To annabi Muhammadu akwai annabin gabas daban, ku daga muryarku, na yamma daban, na kudu daban, na arewa daban, na hausawa daban, na indiyawa daban, na pakistawa daban, na tunisiyawa daban, na amurkawa daban, na faransawa daban. A shine ma kana Muhammadu na ba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatimun nabiyina. Zaka annabi ɗaya ne tak, shine Muhammadun Rasulullahi. Allah ya ba mu iko mu bi Allah ɗaya, annabin mu kuma baji ba Allah, annabin mu kuma alƙur'ani shine mai bakara, mai nasi, mai sura 114, mai izu 60, mai aya 6,114. ƙur'anin nan da zai fara da alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahimi maliki yawmiddini har akai kula uzu bi rabbin nasi min aljinnati. Duk dai ɗaya ne alƙur'ani, sai dai ka ji irin yare wurin faɗi a faɗi daban, amma dai ƙur'ani ɗaya ne. za ka ji bayani bai zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. ba shi ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. mai kalkalan karatun larabci ce duk ɗaya ne ko biyu ne mana, nace duk ɗaya ne ai. ƙur'anin nan dai Allah wan, annabi, ƙur'ani, ku daga mu da kuma nan akwai bakwa so in bari ne. Allah ɗaya, annabi ɗaya, alƙur'ani daga tunda Allah ɗaya, annabi ɗaya, ƙur'ani ɗaya. Dama Allah shine mai ƙur'ani kuma shine mai annabi Muhammadu. Allah shine mai halitta, shi kuma ya aiko masu kulawa da halitta. Kenan abinda ke kulawa da halitta da annabi da alƙur'ani. Alƙur'ani shine zancen Allah, amma makayin al'umma shine manzan Allah. Allah ba mu iko kiyayewa da abin da ya ce ba ji kuce amin. Shi alƙur'ani wallahi tallahi ba abin da babu cikin alƙur'ani, babu ma farradna fil kitabi min shay, komai da komai yana na cikin alƙur'ani. Wata rana ina wazi, wani ya ce akar makallahu ka ce ƙur'ani na akwai komai, na ce a ba ni na ce ba, ƙur'ani Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay. Ya ce akar makallahu akwai miya kuka cikin alƙur'ani, na ce ƙwarai. Akwai kuli, ni ce akwai. Akwai hura, ni ce wallahi akwai. Na ce har uwaka akwai cikin alƙur'ani. In bari ne? In daina ne? Ayana ba za ni aka addinin musulunci. In dai mun bi wannan siyaki, insha Allah duk gadama za ta ƙare. A daina magana mana, a daina bashin su yayi Malam Musa ai zaman zauna Malam Musa, a zauna Malam Musa zauna. Yayi kyau, yayi yace malam wai daina ne, ya ce malam a zai magana ma, ya ce malam akwai biya kuka, na ce kwarai. Na ce ƙur'ani ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infadu ilaiha wa tarakuka. Ya ce kuli, na ce akwai wa yastanbi'unaka haqquli quli
ta ce wallahi akwai. Hurawa na ce kwarai, wa askaina kun ma'an hurata wa askaina kun ma'an hurata. Ba abin da ba cikin alkur'ani. To wannan alkur'anin da bai bar komai ba shine igiyar Allah. Alkur'anu hablullahi wa ahluhu ahlullahi. Qur'ani ita ce igiyar Allah, masu qur'ani kuma su ne mutanen Allah. To tunda qur'ani shine igiyar Allah, in an rike shi an ja an bi shi ba inda zai kai ka sai inda Allah. To alqur'ani Allah shi kadai ne, annabi ma shi kadai ne, qur'ani shi kadai ne. To kiran sallah fa ko ba da Hausa, kiran sallah na Yarbawa daban na Hausa daban, ku faɗa in ji. Iqama fa azahar Yarbawa daban ta Hausawa daban. A Hausawa su yi raka'a 8, Yarbawa su yi 6. Ku ban Hausa azahar ku ce ɗaya ne, la'asar, magariba, isha, asuba, kuma amsa ɗaya ne. Mu dai can mutanen Nijar asuba raka'a 2 muke, nan Najeriya 8 ne. Ba ku ba amsa ba mai, a nan raka'a 1 kuke ko 2 asuba. Azahar fa tun da har yanzu ban samu 2 ba. Allah ɗaya, annabi ɗaya, alkur'ani ɗaya, kiran sallah ɗaya, iqama ɗaya. To ba sani ba, mu ta Nijar ruku'i ɗaya muke, kowace raka ruku'i ɗaya muke yi. Ba sani nan ku 8 kuke ne? Ku ba amsa. Ruku'i ɗaya, sujada 2. Don haka ku duba ku gani, abinda a gimshikin musulunci guda 5 ne. La ilaha illallah, sallah, azumi, zakka, haji. Wannan ba inda zaka, in dai musulmi ne na kirki, ba inda zaka samu canji. La ilaha illallah nan ita ce ta Hausawa, ita ce ta Yarbawa, ita ce ta Imamurai, ita ce ta Dagirawa, ita ce ta Nufawa, ita ce ta Bare-bari, ita ce ta Kanuri, ita ce ta Hillani, ita ce ta Buzaye. Duk inda ka zo la ilaha illallah ɗaya ne tak. Kiran sallah zaka samu iri ɗaya ne, iqama ma iri ɗaya ce, ruku'i ma iri ɗaya ce, sujada ma iri ɗaya ce, alƙibla iri ɗaya ce. Allah mu ɗaya, to Allah shi sa mu koma mu zama ɗaya. Ba ji kun ce amin ba. Alfarma annabi Muhammadu. Musulunci abinda ake ce ma musulunci ba fa ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Allahu akbar rabbana lakal hamdu ya Allah liman hamidu. Allah ba shi bane musulunci. Al-Islam abinda ake ce ma musulunci, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisani wa yadi. Abinda ake ce ma musulmi na kirki, wanda musulmi suka tsira da sharrin bakinsa da sharrin hannuwansa, shine musulmi. Amma ba Allahu akbar buge wannan, amshe wancan, handabe wancan dan izga wancan a zan ba musulmi kake ba, musulmi dai kake. Musulmi kam wanda hannuwan shi da bakinsa suka tsira ga sharrin mutane shine musulmi. Allah ya samu zama haka. Ban ji kun ce amin? A wazi kuka ce in yi, kuma gashi ina yi. Allah ya ba mu ikon kiyaye. Ban ji kun ce amin ba? Alfarma annabi Muhammadu. Abinda an musulunci da in ka gamu da wanda ka yi karhi kwace mai dukiya kake, amma da musulunci ya zo ci a kar a ganka da bindiga, kar a ganka da adda, kar a ganka da yuka, kar a ganka da barandami. In ka ga dan uwanka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah, malam miƙo mini hannunka, bana da sanda, bana dukanka, ba ni hannu ce aminci ya tabbata gare ka, kai ma ka ce aminci ya tabbata gare ka. Allah malam mu kwana lahiya, ni ma malam mu kwana lahiya. Allah game shi da alkhairi, Allah game ni da alkhairi. Wannan shine musulunci. Allah ya ba mu iko haka. Ban ji kun ce amin ba? Wannan abin da an musulunci, Allah ya wanke mana halussan mu, ya wanke mana hannayen mu, ya sa kar mu cuci kowa, kar mu zalunci kowa. In mun yi haka nan mun yi abin da Allah ka so. Allah ya ba mu iko. Ban ji kun ce amin. Yan uwa, musulunci yana da faɗi sosai, da saurayi da laccizo. In dai an bi ka'idar musulunci ba za a samu matsala ba har abada. Alƙur'ani ya ce muna wa qulu lin nasi husnan. In kun gamu da mutane ku gaya musu magana mai kyau. Dala idan mutum ya faɗi magana mai kyau ya yi koyi da wa? Ku ba da amsa. In ya faɗi magana mugunya ya yi koyi da wa? Shaidan. To kaga annabi ya ce musulmi nagari ya gaya wa mutane magana mai kyau,
wa qulu lahu qawlan layyinan wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ko fir'auna da shugaban kafirai annabi Musa da Haruna ce aka in kun zo wurin shi kuma magana mai kyau, balle musulmi dan uwanka. Kenan ina kira gare ku da babban murya, alqur'ani ce ya wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau, kada ku gaya wa mutane mugunyan magana. Wa qulu qawlan sadidan, ku faɗi magana daidaitatta, kada ku faɗi magana karkatatta. Allah ya ba mu iko haka nan. Alqur'ani ya ce wa kunu ma'as sadiqina, ku zauna tare da masu gaskiya, kada ku zauna tare da masu ƙarya. Allah ya ba mu iko kiyaye, ban ji kun ce amin ba. Duk duniya Allah ya faɗi hisabin kowane abu, amma banda abu hudu. An bari ne malam Musa? Na'am? A zauna malam Musa, ba komai. Duk duniya Allah cikin alkur'ani gaba daya akwai wasu abubuwa da Allah bai faɗi hisabin su ba, cewa ɗaya yi baya son mai wannan hali. Ƙarya tana daga ciki. Inna Allah la yuhibbul mukazzibina. Allah baya son makareci. Da an zo lahira Allah ce waye wannan aka ce makareci a kuce da shi, ba na son ko gani ne. Wanda Allah ya ce a wuce da shi na za a kai shi. Ana da ku ce aljanna. Kun ce aljanna ya ce aljanna dai. Daka ƙarya ba ta da kyau, Allah ya raba mu da ita, ban ji kun ce amin ba. Ha'inci bai da kyau, inna Allah la yuhibbul kha'inina. Maha'inci mayaudari Allah shi ma bai haɗi hisabi ne ba, ce baya son shi. Allah ya raba mu da yaudara, ban ji kun ce amin. Alfarmar sayyidul wujudi annabi Muhammadu. Yan uwa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah bayyana da ɓoye. Abinda tsoron Allah aiwa Allah abin da shike so, a bari abinda ba shi so a bar shi. Kai ma Allah abin da yake so iyaka iko, ka bar abin da Allah ba shi so iyaka iko. Wannan shi ne ake cewa tsoron Allah. Allah ya ba mu shi, ban ji kun ce amin ba. A ƙarshe ina kira gare ku a kula da arwalla mai kyau, a kula da sallah cikin lokaci, a kula da haƙƙin iyaye, a kula da haƙƙin makwabta, a kula da haƙƙin shugabanni, a kula da haƙƙin na gaba gare ka. Wanda dukkan gani ya girmaye ka, kan bashi haƙƙi ne. Allah ya ce kai ma in ka girma Allah zai baka mai girmama ka. Allah ya ba mu iko haka, ba ji kuce amin ba. Allah na son a taimaka wanda ba shi da taimaka mai. Duk wanda yake da sana'a yana da yaro ya kai shekara 10 ko 5 tare da shi, yayi kokari ya yaye wannan yaron, ya ce yaro yaka ga abu 500,000 nan ko miliyan 1 ko 800 ko 200,000, kuma ina yi maka fata alkhairi yanda kai mini biyayyan nan, kai ma Allah ya baka mai biyayya. Allah ya sa ta sanadi na ka samu arziki. Allah yana manta da kai, amma ka rike yaro shekara 20 ko fiye da 20, yaron bai ci gaba har ya kai wurin sata, har ya kai wurin tsakanin ku ragu kuna tsine ma juna, wannan bai yi ba. Allah ya raba mu da wannan hali, bai ji kuce amin ba. Anan zan dakatawa. Abinda muka faɗa daidai Allah shi amsa, ba ku ce amin ba. Wanda muka kuskure Allah shi yahi mana shi. Allah ya ƙara mu da soyayyar annabi Muhammadu. Allah ya bar mu da annabi Muhammadu. Allah ya karya sa mu cikin wayanda ke cewa annabi mutum ne kamar kowa. Allah karya sa mu cikin wayannan daga cewa annabi mutum ne kamar kowa. Allah karya sa mu cikin wayanda ka cewa ba a cewa a bani don Allah, a bani don annabi. Allah kar ya samu cikin wayanda ka cewa su ba su san albarka annabi. Allah kar ya samu cikin wayanda ka cewa ba sa san taimakon annabi. Ku ce amin ba. Allah kar ya samu cikin wayanda ka rena manzon Allah. Ban ji kun ce amin ba. Duk abin da zai taɓin janibin manzon Allah, Allah kar ya samu shiga cikin wannan lamari. Allah ya cusa mu da soyayyar annabi Muhammadu, ta shiga cikin jininmu, ta shiga cikin ƙasusuwanmu, ta shiga cikin jiyoyinmu, ta shiga cikin gaɓoɓinmu, mu samu rabonmu duniyarmu da lahiranmu. Wallahi zan rufe majalisi na, bai dogon majalisi ba, na so in yi addu'a in tashi, amma zan yi magana akan wannan nukuda. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda Allah ya sama kin annabi Muhammadu ko da ƙwayar zarra ne, wallahi ba zai shaƙi aljanna ba, balle shiga aljanna. Duk wanda Allah ya sama ƙiyayyar manzan Allah ko reni ko ya yake, wallahi ba zai samu rahamar ubangiji ba. Allah da kansa, kayan Allah kwata-kwata da aljanna da rahama da gafara duk Allah ya ɗauko su ya ba annabi Muhammad. Ga hadisi Allah ya ce wallahu, a hadisul qudusi, wallahu al-mu'di wa ana qasim.
Allah ne mai bayarwa amma annabi ne mai rabo. Ina ba ta ana ji. In dai ko annabi ne ke rabo, kayan na ina? Kuɗi ba da amsa. Allah yake bayarwa amma annabi ne ke rabo. In ko annabi ne ke rabo, kayan nawa? Kayan Allah suna inda wa. Allah ya ba mu albarkacin sa banji kuciya. Hatta zunubi Allah ne ke gafarar zunubi, yace amma karka wahala kanka. In ka rinkito zunubi kai gidan annabi ka juya, da ka kai shi gidan annabi Allah ya ce wallahi ni da kai nan zo in gafarta wannan zunubi. Wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka wastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwaban dukka tobarar da kai inja Allah idan ka kwaso ta ka aringizo ta ka kawo ta wurin annabi Muhammadu, Allah ya ce wallahi zan yafe maka alfarman manzon Allah. Annabin ne mutum zai ma wa'azi ya ce ma annabi mutum ne kamar kowa. Zan faɗi sigobi mu yi addu'a mu tashi. Ranar da aka haifi manzon Allah a wannan shekara gaba ɗaya ba mace ba. Allah ci duk mace gaba ɗaya ka ta ɗauki ciki mace gaba ɗaya maza ne. Kai kuma ɗan mace kuwa in ƙara a bari mana in ƙara. Annabi Muhammad ran da zai zo duniya wato manyan ungozuminsa ba wani irin mace ko na asibiti a sun ta yi lahira aka je su dawo da lahira. Maryam ta dawo, Asiya ta dawo, sun ba wuce lahira kuma shekarun ya wuce 1000 ko 2000 suna lahira aka ce an fasa mutuwa ku dawo manzan Allah zai zo duniya. Kai kuma ina ganin ko zama ko da iliya ko ta zo ba, amma daga lahira aka ce Maryam ta zo, Asiya ta zo, su dawo su tarbiwa. Ko ba da amsa. To wurin aihuwa ta ce abin mamaki da aka yi manzan Allah ba wata ungoza ba da ta yi manzan Allah wanka. Ya zo ɗahiran muɗahiran naƙiyan taƙiyan zakiyan wankakke warkakke shafaffe rangadadam da kwallinsa. Kai kuma fa kai ka shigo duniya da ziniya na kuka a hijinjiye ne amma manzo Allah shi da ya zo duniya si ziniyar da ya zo da ita la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Wala akwai bambanci ko babu? Da wanda ya zo da kuka da wanda ya zo da zikiri akwai bambanci ko babu? Maza Allah da zikiri ya zo, kai kuma da wayo in kara. Maza Allah ne ya zo duniya da kai kuma da ka zo duniya sai an barka ka fara yattahiya ka fara kiba a nemo wanzami a sa wani kato baya ya rike ka tirsashe kafafuwanka a doko yuka aska a yanke a yi ma kaciya. Maza Allah shi ba wani wanzami da ya masa kaciya. Dala wannan mutumin ne kake cewa kamar ka ne? Wannan ne kake cewa kamar ka ne? In ƙara gaba maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi sai ya ɗora goshinsa ƙasa ya ɗaga yatsa sama ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Kai kai haka nan ya ce ba ko mutum kamar ne tun ne kama kowa har da kabbara kake kana jin daɗi. In ƙara gaba da Allah ai hakuri in ƙara annabi Muhammadu bayan an ya yi sujada sai ga Jibrilu ya zo duk, ga Mika'ilu ga Asarafilu ga rundunonin mala'iku, sai jin ɗaya Aminatu jin ɗaya take duk yace lahiya. Jibrilu ya ce Allah ne ya aiko mu, ya ce ki ara mana jinjirin nan za a yi mai fareti, sojoji ne
mala'ikun ardiyina sun yi sahu-sahu, na sama'iyina sun yi sahu-sahu, na kurubiyina sun yi sahu-sahu, na daulul adar sun yi sahu-sahu, na ruka sun yi sahu-sahu, na zatiya sun yi sahu-sahu, na malakutiya, na nasutiya, na jabarutiya, na arshiya, na kursiya. duk suna son babban bakon ne ya zo dubu bihi masharikal ardi wa magaribiha li yarifuhu min natihi wa sifatihi huwa muhammadur rasulullah. kawai ko maza Allah sai ko jibril sun gume ya dauka kamin a kai sama ta daya mala'iku su yi sahu sahu sai cewa dai suka yi lale da manzan Allah, lale da manzan Allah, lale da manzan Allah, lale da